أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Samun zaɓaɓɓen ƙwaƙwalwa mai hadda ba shakka wannan zaɓi ne da Allah kan yi wa bayinsa. Makarantar Madarasatu Darul Arqam Littafizul Qur'an wa Darasatul Islamiyya Gwallameji Bauchi ke farin cikin gayyatar illahirin al'ummar musulmai maza da mata wajen gagarumin bikin yayan ɗalibanta karo na 5 wanda ya haɗa da mahaddata Alƙur'ani mai girma da kuma wanda suka yi tartil da sauran darussan Islamiyya. Wannan taro za a yi shi ne a ranar 24 ga watan 8 1443 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda ya daidai da 27 ga watan 3 2022 miladiya Annabi Isa alaihi salam. Wurin taro a farfajiyan Gwamnati Secondary School Gwallameji Bauchi, lokaci karfe 9:30 na safe. Wannan sako ne daga hukumar makaranta da haɗin gwiwar kwamitin yayi. Allah ya bada ikon halatta, amin. Ya bada ikon halatta, amin.